ki sani ce mafita garin maɗin rayuwa kisi. Hanta da jini ni da kai ba ma rabuwa ka sani kai ne mafita a garin maɗin rayuwa zance. San ki ne maɗin rai da zuciya ba ni gure na fake. Kana baki da kanun kulawa alƙawari na rike. Yarin sai akan ki ba na fatan ne na sake. Sarautar zuciyar ki tun kan mutuwa ta zo na wuce. An tsaya ka ji zance na zuciya tuntuni ta narke. Ka zama sarki a cikin ta kujera gama ka rike. Ganin kowa kai kaɗai na yi wa gudan kalake. Shimfiɗa na yi ma sai ka taka sarki zan kauce. Rayuwata ta kici zo ta